Surantawa. Tawakkali ga Allah Maɗaukakin Sarki babban abin bukata ne daga bawa, kuma umarni ne daga Allah ga bayinsa muminai. Ya umarce su da haka a cikin kowane yanayi. Sannan ma'anar tawakkali shine natsuwar zuciya wajen dogaro ga Allah don samun abubuwan amfani ko tunkuɗe sharri. Da a ce bawa zai yi haƙiƙanin dogaro ga Allah, da ya isar masa kuma ya azurta shi kamar yadda yake azurta tsuntsu da sauran dabbobi. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV. Ramadan Mubarak. سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء